Fatima. Shekarun ki nawa? 20. An ga ki a hukumar Hizba. Me kika yi suka kawo ki anan? Na taka doka ne na tsallake tun da sun kama ni a hotel. Na tsallake doka ne. Na je hotel sun kama ni. Me kika je yi hotel? Sola ne ke sai saboda akwai masu yadda sololi a gurin. A wace kalar sola? Sola ne da ka sani ta wuta. Ta wuta? To duk garin Gusau ba inda ake sayarwa. Daman hotel wajen siye da sayarwa irin wa'annan abu. Ni ban san suna gurin ba. Gaya min an kai. Wadda ta gaya min kuma ita ta kai. To duk garin Gusau babu inda ake sayar da ita solar sai cikin hotel? Ni ganin ta ne a hannunta ta sau wuta. Sai ta mun sun ce ina kika so wannan solar sai ta ce ita ma ta je bakin tsohuwar kasuwa sai ta ga ana da su. Har ma ta karɓi numban mai sayar da solar. To ba tare da bata lokaci. Sai dai dawo kira shi ga shi ya dawo. Sai mun kace. Ya sunan Ya ki? bashi kuɗi ya ban sola muna zaune ya bani muku an sola shi har ma yana bayi gaskiya da muka. To tunda dai solar, shin solar ko wata irin ta musamman ce wadda da cikin garin Gusau ba a samun irin ta ne? Nufi na. Da cikin garin Gusau ba a samun irin ta sai wurin sa. Gaskiya ka ga ba zan fara miki wasu ina. KL ina ce. To ina ganin ko a wajen fira ne dai haka. Kila kin taɓa jin labarin an saka shari'ar doka da shari'ar musulunci a Zamfara. Kuma akwai jami'an tsaro da ke bibiyar ta don ganin cewa jama'an gari na binta. Ba ki tunanin da kika je wannan hotel din za a iya kama ki? To ni gaskiya ban yi tunanin. Sola kika je siye. To me kai ki shiga ɗaki? Wallahi shiga ne cikin ɗakin su ma in za su yi tsakaninsu da Allah saman kujera sun kai su kuma zaune. Wannan hijabin da ke jikinki inda shi suka kama ki. Da ita an ka kama ni. To ba ki ganin cewa da kika shiga cikin hotel din wani abu mai kama da wannan zai iya zuwa ya faru ba? Babu abin da zai faru tun da har ya bamu za mu tafi ne ta cire USB haka a jikin caza. Ka gani kawai sai ga su sun shigo ɗakin ma buɗe yake kamar yadda ka ga wannan ƙofar take haka ɗakin ne. Me ya addinin ki? Ke wace irin yare ce? Bahaushiya ce ko Bafulatana Inyamura ko Bayarabiya? Fulani. To ai kusan da an ce Bafulatani ai an ce Bahaushe ko? To Hausa ne fa. To ba ki ganin cewa al'adar Fulani ko in ce Hausa addini ya haramta mace da namiji su keɓe waje ɗaya ko ba da niyyar su aikata wani abu ba? Haka ne addini ya hana. Me ya kawo ki jihar? Biki na zo. To yanzu gashi 'yan Hizba sun kama ki. Ya kika ji a ranki? Ba daɗi saboda ni ban saba ba. Ba daɗi saboda ban saba ba. To mutane da yawa za su kalli wannan bidiyon. Wani irin kira za ki yi ga mata ire-iren ki? Dukan mu da wanda ya gani Allah ya shirye mu gabaki ya kuma Allah ya sa wannan shi zai zama darasi ga kowanne musulmi ɗan uwa. Amin.